bida mu ne ga mu in ka zo kofar ruwa mu ne ake faɗa min yau zarce ga gidan bamba mota kala-kala sai ka zaɓa ga abu fitila in har ka gansu ayyace las ne ka gano danja lallai halin mutum jarinsa ga gidan bamba mota kala-kala sai ka zaɓa gaskiya gado mun kore duk batun wani mai zamba in ka zo shagon mu lallai gare mu zame matar ba ga gidan su fayafot wanda Toyota duk sai ka zaɓa da akwai kamri har yaris matar sai ka zaɓa fantiya bayo farkon kwasi yayi landa duba muna da yar banki da muna da kayanta ka taho akwai tika Civic banka da kayanta kwantiniyo da hiodi sitirin ciki akwai jazz lankuru da toyota har da extra Lexus tika akwai europe sannan cikin su kwai su kwaya wanda uk da kayanta Allah ka dube mu kasara ka saka a neman mu mai riko da hannun mu kuma mu san makomar mu sana'a mutuncin mu ita ke fitar da kimar mu gaskiya aqidar mu yawa kan ɗabi'ar mu me kake bida ga mu mu ne gidan bamba fitila akwai danja Juwaris kuma akwai sabo garin kano mazaunin mu mai bida ka yau kiran lamba ko ina mu tura ma faɗin ƙasar mara da jiha muna da ɗan aike kai dai kawai kira mu waya 08 ne 2929 kasa 50 fara da 590 kira lambar mu ta ƙare Kizar Record.